Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, wanda muke karanto muku littafi mai suna Asela. Muna ba da haƙuri ga ma'abota sauraron wannan tasha tamu kan jinkirin da ake ji muna yi na 'yan kwanaki. Hakan ya biyo bayan wata matsala ne, kuma muna fatan za a yi mana afuwa. Mu ci gaba da sauraron wannan shiri. Asela kashi na 15. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin yadda Alhaji Lamido yake karuwa da Alhaji Abdullahi, haka Alhaji Abdullahi ke karuwa da Alhaji Lamido ta hanyar kasuwancinsu da kuma kyautuka. Yana kyautata masa da alkhairai masu yawan gaske, musamman kyautuka, ciki kuwa hada kyautar muhalli. Bayan haka kuma da shekara ta zagayo lokacin aikin hajji, ya biya masa aikin hajji shi da matarsa. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. A lokacin da Alhaji Abdullahi ya haɗu da Alhaji Lamido, ya haɗu da shi yana da yara biyu, Abubakar mai shekara 10, sai kuma Khalisat wadda take da shekara 1 a duniya. Kafin Khalisat an haifi yara guda biyu, mace da namiji sun rasu. Tun daga kan Khalisat kuma Allah bai sake ba su haihuwa ba. Khalisat sun taso cikin jin daɗi da gata gwargwadon hali, sannan kuma sun taso cikin shakuwa da junansu da ita da ɗan uwanta. Kasancewar su biyu Allah ya baiwa mahaifansa a duniya. Khalisat ta yi karatunta tun daga matakin firamare har ya zuwa jami'a. Sannan a fannin Islama, Khalisat na da sani daidai gwargwadon hali. Amma kuma ba ta yi wani zurfi sosai ba. Mahaifiyar Khalisat asalin bafulatanar Daura ce, aure ne ya kawo ta jihar Kano. Khalisat tana da matuƙar kyau sosai, irin kyau na asalin zallar Fulani. Khalisat ta kasance fara ce sal, sannan kuma doguwa. Ta kasance tana da yalwataccen gashi baƙi siɗik. Khalisat ta kasance tana da manyan idanuwa, ga ta da ɗan ƙaramin baki. Ba ta da hayaniya sosai, amma kuma ita ba maskila ba ce. A taƙaice dai Khalisat ta kasance tana cikin sahun mata masu kyau, kun dai san yadda kyawawan matan Nobel suke. Tana da shekara 20 cif suka haɗu da Alhaji Kabir, tana dab da kammala karatunta a babbar jami'a. A shekarar 21 ta kammala karatunta na digiri, daga nan ne kuma sai aka fara shirye-shiryen bikinsu. Shirye-shirye yakan kama ta kowane ɓangare, musamman ma da ya kasance aure ne na 'ya'yan manyan mutane. Haka aka dinga sanar da ɗaurin aurensu a gidajen rediyo da kuma gidajen talabijin, har ma da jaridu. Ranar wata Juma'a ce ta kasance ranar ɗaurin auren Khalisat Abdullahi Baffa da kuma Alhaji Kabir Lamido. Ranar Juma'ar wadda ta kasance ranar 10 ga watan Satumba na shekara 1995. Bayan an kammala shagalin biki ne aka ɗauki Khalisat aka wuce da ita zuwa can jihar Adamawa. Khalisat ta sha kuka sosai a wannan lokaci, musamman ma da ta ga an fito da ita daga gidansu an sanya ta a mota. Hatta ita kanta mahaifiyar Khalisat haka ta dinga share hawayenta saboda kewar 'yar tata. Shi kansa ɗan uwanta Alhaji Abubakar ya yi kewar 'yar uwar tasa, duk da cewa a wannan lokaci ya yi aure har yana da ɗa, amma haka ya kasance kullum yana gida. A lokacin da za a tafi da ita, ya yi matuƙar kewar 'yar uwar tasa sosai. Sai da aka wuce da Khalisat zuwa gidan su mahaifiyar Alhaji Kabir ta gaishe da ita, sannan aka wuce da ita ya zuwa dan ƙareren gidanta. Gida ne makeke na alfarma wanda tsayawa fasalta wannan gida tamkar wani ɓata lokaci ne. Duk inda ƙeruwar gida ta kai, to gidan Alhaji Kabir ya kai. Haka 'yan uwa da abokan arziki waɗanda suka yi mata rakiya ya zuwa wannan gida nata suka baro ta cikin kewarsu tana kuka da kuma rashin jin daɗin rabuwa da su. 'Yan aiki biyu mata aka ɗaukar mata, banda kuma 'yan aiki maza wanda suke fama da hidimar ɗawainiyar gidan ta yau da kullum. Zaman Alhaji Kabir da Hajiya Khalisat abin ban sha'awa. Duk wanda ya ga zaman da suke yi sai sun burge shi, musamman ta yadda suke baiwa junansu kulawar da ta dace. Wannan kenan kaɗan daga cikin tarihin yadda Hajiya Khalisat suka haɗu da Alhaji Kabir har ya zuwa lokacin ɗaurin aurensu. A can kuwa ɓangaren Alhaji Kabir yayin da yake cikin station, bayan ta gama yi masa waɗannan maganganu, zaro idanu ya yi cike da mamaki yana bin bayanta da kallo, sai dai tana fita daga cikin sel ɗin wani babban abin mamaki sai kawai ya ga ta ɓace. Can kuwa daga bayansa sai ji an kece da wata iriyar mahaukaciyar dariya. Ilahirin dukkanin jikinsa ya haurawa, nan take tsoro ya fara kama shi. A hankali ya fara karanto dukkanin wasu addu'o'i da ya sani a bakinsa. Ilahirin duk wata addu'ar kariya da ya sani a wannan lokaci sai da ya karanto ta. Wayoyin da ke jikinsa kuwa kira ne ta kowane ɓangare yake shigowa, don ma dai ya sanya wayoyin nasa a cikin silent. Ko da ya fito da wayoyin nasa miss call ne ya fi a ƙirga lambobi kala daban-daban.
don haka bai bi ta kan kowace lamba ba saboda wannan ba shi ne damuwarsa ba a wannan lokaci. Gefe guda ya samu kan wata kujera ya zauna ya rabka uban tagumi, abin duniya duk ya bi ya addabi rayuwarsa. Cikin zuciyarsa yake tunani tare da faɗin, dama wanda ya mutu yana dawowa ko kuma dai aljanu ne suke son su haukata ne. Maganar da ya faɗa a cikin zuciyarsa ya faɗe ta, amma kuma sai ya ji tamkar ya faɗe ta a fili. Jiya daga bayansa an ba shi amsa, tabbas, duk wanda ya mutu baya dawowa, amma kuma ruhinmu na nan domin ɗaukan fansa. Ruhinmu na nan sai ya tabbatar da ya ɗauki fansa. A firgice Alhaji Kabir ya juya bayansa yana waige-waige, amma kuma bai ga kowa ba. Alhaji Kabir ya rintse idanunsa sakamakon wasu abubuwa da ya ga suna gilma masa a gabansa. Ko da ya rintse idanun nasa, kukan ƙaramar yarinyar nan ne yake yi masa yawo a cikin idanun nasa. Hakan nan kuma muryar tsohuwar nan ce ke yi masa amsa kowa a cikin dodon kunnensa, sai kuma fuskar matashiyar budurwa da ke gilma masa a cikin idanunsa. Nan take wasu abubuwa da suka faru shekaru masu yawa suka fara yi masa kai kawo a cikin ƙwaƙwalwarsa. Yana cikin wannan yanayi sai ya ji wata siririyar murya ta ‘yar yarinyar nan tana faɗin, babban kuskuren kun tafka shi, kai da makusantanka, sai dai kuma ruhinmu na nan domin ɗaukan fansa, don haka mun fara ɗaukan fansarmu daga kan abokinka, kuma amininka makusancinka. Da sannu ruhin ɗaukan fansarmu zai ci gaba da ɗaukan fansar zaluncin da kuka wanzar a bayan ƙasa. Kun yanke mana jin daɗin rayuwarmu domin taku rayuwar. Kun cutar da mu kuma cutarwa mai muni. Babban kuskuren da kuka tafka shine sake haifo ruhin fansarmu. Nan da wasu shekaru masu zuwa, ahalinku kuma jininku za su ɗauki matakin da ya dace a kanku. Ko da ka fita daga cikin wannan zargin, to ba za mu taɓa ƙyale ku ba. Za mu ci gaba da bibiyar ku har sai kun furta abin da kuka shuka da hannunku. Kuma muna mai ƙara tabbatar maka mun bijiro da ƙarfinmu. Babu wani ɗan adam da ya isa ya dakatar da mu daga ƙudurinmu. Biyu daga cikin ruhin fansarmu sun bayyana, sai ku jira bayyanar cikon ta ukun. Ana gama faɗin haka ya ji an ƙyaƙyace da wata iriyar mahaukaciyar dariya marar daɗin ji. Nan take Alhaji Kabir ya sanya hannayensa guda biyu tare da rufe kunnuwansa, domin ji yake yi tamkar dodon kunnen nasa zai fashe. Duk wata addu'a da Alhaji Kabir ya taɓa sani, a wannan lokaci sai da ta zo bakinsa, sakamakon matsananciyar tsorata da kuma tashin hankali, na jin makasudin abin da ya jefa shi a cikin wannan tasko. Sai da ya ji komai ya lafa sannan ya cire hannayensa, ya shiga dube-dube gefe da gefensa. Wani irin tashin hankali ya je ya ratsa masa cikin zuciyarsa, bai ma san sanda ya fara zubar da hawaye ba. Da farko wata ƙwalla ce mai matsanancin zafi ta fara gangarowa a kan kumatun nasa, kafin daga bisani ta rikide ya zuwa hawaye. Yana cikin wannan yanayi ne wani ɗan sanda ya zo wucewa ta gurin. Sai da ya yi ɗan dube-dube sannan ya zira kansa cikin sel ɗin, tare da faɗin ranka shi daɗe. Na ce ko kana da lauyan da zai tsaya maka? Idan baka da lauyan da zai tsaya maka, akwai wani ɗan uwana sai in yi masa magana in haɗa ka da shi. Alhaji Kabir da abin duniya ya ishe shi bai ma saurare shi ba, sai ci gaba da yayi da rintse idanunsa. Yana ci gaba da zubar da hawayen baƙin ciki da kuma nadama da dana sanin abin da ya aikata. Ganin haka ne ya sanya ɗan sandan ya yi simsim ya huce ya bar gurin, don gudun kada wani daga cikin abokan aikinsa ya gan shi. Alhaji Kabir kamar wanda aka zabura, da sauri ya ɗauko wayarsa wata lamba ya kira, har sai da wayar ta kusa yankewa sannan aka ɗaga. Daga can ɓangaren aka ce Excellency, ashe haka abu ya faru, sai dai Allah ya kiyaye. Wannan abin fa sai dai mu bi ta ƙarƙashin. Katse shi Alhaji Kabir ya yi tare da faɗin, ka cuce ni, ka zalunce ni, kai ba abokin arziki ba ne. Ka yaudare ni ka ɗora ni a kan lilan keken ɓera, Allah ya isa tsakanina da kai. Ka ingiza ni ka sa ni na yi abin da nake da na sani da nadamar aikata shi a yanzu. Ashe dama rayuwa za ta iya juya min baya kamar haka? Gaskiyar Malam Bahaushe da ya ce duk abin da ka shuka shi za ka girba. Gashi yanzu fatalwar waɗannan bayan Allahn ta fara bibiyata. Tana bibiyar rayuwata ka lalata min rayuwa. Gashi har sun fara jefa ni a cikin tasko.
sun fara jefa ni a cikin tasku da matsanancin tashin hankali. Na biyewa son zuciyata da kwaɗayin rayuwar duniya, na aikata aika-aika marar amfani, kai cuna. Tar da abota da kai, Allah yi wa daranka. Daga can ɓangaren abokin nasa ya katse shi cikin jin haushi tare da faɗin, wani ne ya ingiza ka ko na jawo ka ta ƙarfi ne. Ina ce har gida ka zo ka same ni har ɗaka cikin mahallina, ka kawo min kuka in taimaka maka. Bayan na taimaka maka buƙatar ka ta biya, yanzu kuma ka zo kana ƙara da ni? Me ya dalilin da zai sa yanzu ka zo kana kawo min maganar banza da wofi? Kaga Kabiru, kowa ya ji da abin da yake gabansa, kowa ya iya allansa ya wanke. Ka ji da bala'in kisan kan da kake ciki, ni babu ruwana, babu abin da ya shafe ni, kowa ya ta kansa, don haka kowa tashi tafishe shi. Yana gama maganar Kit ya yanke wayar, gaba ɗaya ran Alhaji Kabiru a dagule yake. Da na sani da nadamar abin da ya aikata ne suka mamaye masa cikin zuciyarsa. To jama'a, duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media, kuma ku kasance da sabuwar tasharmu mai suna Farin Ciki Hausa Nobel. Menene ra'ayinku akan salon karatunmu guda biyu, wanne kuka fi so? Sannan menene ra'ayinku akan littattafai guda biyu da muke karantawa, wanne kuka fi so ya rika zuwa kullum? Muna jiran ra'ayinku a ƙasan comment section, sannan kuma za mu sake rubuta 'yar tinke ga dukkanin wanda yake bibiyar wannan tashar.